an gane na farko annabi yayi yayi ina hadisi gashi nan Buhari Muslim Tirmidhi Nisa'i Ibn Majah shikenan mun mika wuya amma annabi bai yi ba an gane kaida na biyu to idan annabi bai yi ba ya ba da umarni a yi tambaya na biyu kenan annabi na yi bai yi abu ba she ba da umarni ya ce a yi shi ma sunna ne ko ba sunna bane shi ma sunna ne shi ma menene shi ma sunna ne yana iya bai aikata aiki ba sai ya ba da umarni ya ce a yi shi ma sunna ne to kai naka da ka kirkiro nan kaga farko dai annabi bai yi ba kuma bai taba ba da umarni ya ce a ce a yi ba kuma kace naka sunna ne kuma kace musulunci ne ko ba haka bane to ga tambaya ta karshe an yi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba an yi gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai hana ba domin a ka'ida shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya aiko shi nuna mu duniya addini ne ya karantar da mu addini kenan annabi sallallahu alaihi wasallam baje taba ganin kuskure ja baki ya shirun ba wani ya taba zuwa ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam annabi na kishinkide ya faɗi wata kalma yace masha Allah wa shi'ita nan take annabi ya tashi idanunsu yayi jajaye saboda wannan kalma da wannan ya faɗi akwai matsala annabi ya kalle shi yace aja'altani lillahi liddan shin ka sa ni zama kishiya ga Allah ne annabi ya ce bal masha Allah wahda in Allah shi kade so ko ni ba su ba shi abun ya faru saboda me shi ya kuskure annabi ya gyara mai matsalan kuskuren shi kenan a kaida annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba sa ido kallo ana kuskure sa ba